so na yi aure, ina so na yi aure. Aure kuɗi na bai kai ba, gani cikin wani yanayi ina so na yi aure. Talauci a cikin ƙasar mu yayi mini kanta, ina masu kuɗin ƙasar mu na yi muku kuka. Ina so na yi aure kuɗi na bai kai ba, ina so na yi aure kuɗi na bai kai ba. Allah bani kuɗi na yi aure, matata suna in ja kyaure. Idan na zama mijin aure, dukkan wuya ta yau ta kare. Aure ni na kaso kuɗi na bai kai ba. Yan matan Najeriya kuna burge ni, yan mata na jihar Kano kuna burge ni, yan mata na Kaduna masu na burge ni, yan mata na Jigawa ma kuna burge ni, har yan matan Bauchi masu na burge ni, sannan matan Gombe masu na burge ni, sannan matan Yola masu na burge ni, yan matan Yobe masu na burge ni, Katsinan Dukku matan su na burge ni, sannan matan Zamfara su na burge ni, dukkaninsu idan na gan su na ruɗa ni. Ina so na yi aure kuɗi na bai kai ba. Allah bani kuɗi na yi aure, cikin gidana in ja kyaure. Shi aure bautar ilahu ne na yarda, ina son auren matan suna da tsada. Shirin dubu sun yi yawa akwatina mai tsada, ciki a sa musu kaya wallahi duk mai tsada. Ku duba aure sunnar manzon mu tayyo tsada, haba masu kuɗi ku duba kan aure. Allah bani kuɗi na yi aure, matar da suna in ja kyaure. Jamil ɗan sarki na tarya mai waƙa ne, ina son aure rashin kuɗi na yi zaune. Ina masu kuɗin ƙasa ina ta kira ne, da manyan 'yan kasuwa ina ta kira ne, da gwamnoni 'yan jiha ina ta kira ne, da dukkanin malamai ina ta kira ne. Ku yi duba lamarin yana ɓaci ne, da 'yan mata nan cikin gidaje zaune, suna son auren rashin kuɗi ya hana ne. Kana na son auren ayi shi ɗin sunna ne, kuma duk wanda ya taimaka akan sunna ne. Sunna ta ma'aikin mu ce a duba mi aure. Allah bani kuɗi ne aure, mata ta sunna in ja kyaure.
sarki 08060132455.